Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na'am, kamar yadda kuka sani ni ne naku Nawaz Saleh Musa Tafa wanda yake gabatar muku da program lokaci zuwa lokaci. Ba gudan kuma muke ɗan jinkirtawa ba, sakamakon muna son mutane su dinga practice. So da dama ana yawan tura mun private na hakan ina ganin ƙoƙarin mutane sosai. A yau in Allah ya so ya yarda da mu koya muku kai tsaye yadda ake cutting ɗin background, yadda ake cire background na bayan mutum. Na farko da aka fara downloading ɗin wannan application da kuke gani, wannan background eraser ko in ce background eraser. So abu na farko da za ku fara ke downloading kenan. To zai fito muku a haka, fejin farko. Wannan dai tallace-tallacen su ne in mutum na da buƙatan sai dai kawai ka shiga create. So muna da tarin hotuna da dama da zamu iya backgrounding ɗinsu. To insha Allah rabbi bari mu yi picking ko da guda ɗaya ne kamar wannan. So yawwara. To in kun lura ba wani inda bai fita ba. Shi ne hanya mafi sauƙi da za ku cire background ɗin mutum. Ko ina ya fita to sai kai saving ɗin shi. Da ka yi saving bai da wani wahala shi kenan. Sai ka koma Pixel app ɗinka. Sorry. Let me forward this. Sai na zo da gan shi ya zo da background kamar baƙi amma ya riga ya fita. Kamar yadda kuke gani. Yanzu ga shi na canza mai background. Ina ga dama ne sai na ƙara wani hoto a baya. A nawa ra'ayi. On my own wish. Let me do something here. Sorry. Ina fatan kun san yadda za ku mai da abu baya to back. Shi kenan. Ina ga ya mun dishi-dishi ba haka nake son shi ba. Zan iya koma nan. Ya ɗauki. Fin da yadda nake son kayana. Na. A yau anan muka kawo muku ƙarshen wannan program ɗin namu da muke gabatar muku da koya Pixel Lab. Wannan shine tutorial ɗinmu na kusan 10 in Allah ya so ya yarda. Wanda bai gane yadda abubuwan yake ba da yadda zaka step ɗin har ka zo ka rubuta suna da sauransu. Za ka iya bibiyan mu a YouTube channel ɗinmu da muke amfani da shi na Musa 001 da muke ɗora YouTube channel ɗinmu na baya domin ku samu sauran bidiyon. A nan muke ce muku da mu kawo ƙarshen wannan bidiyo da muna so mu koya muku yadda ake cutting background ne. A nan gaba za mu koya muku yadda za ku yi cutting background ɗin abu mai wahala. Zai iya yiwuwa ka yi cutting ɗin background ɗin ya zo ya kasance ma ka ga bayan wani gurin bai fita ba. To za ka ga yadda za ka yi in Allah ya so ya yarda a bidiyon mu na gaba. Wannan aiki da muke gabatar muku ko kuma program da muke yi ya ƙunshi ne ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mata albarka. Wato Saleh Tafa Global Resources Nigeria Limited. Ƙarƙashin jagoranci CEO ɗin kamfanin Saleh Tafa wanda ya ba da daman gudunmawa na koya ma al'umma wannan aiki. A nan nake ce muku ku huta lafiya. Practice make perfect. Ina fatan za ku dinga practice sosai.